rayuwar annabi da Na subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwar da babu gwamnati na ba a kafa gwamnatin musulunci ba sai mu tambaye kama wani lokacin wani irin rayuwa yayi haƙuri da hukuncin Allah ya yarda lokacin Allah ne bai kawo ba ya zauna a Makka ƙarƙashin gwamnati da ta fi kowace zalunci a duniya gaba ɗaya ba a taɓa gwamnati mai zalunci kamar ta ba ko sarki babu a Makka duk wanda ya ci zalunka ya ci banza ba abin da zai faru amma shugaban halitta ya karɓi hukuncin Allah ya zauna aka yi ta cin zalin sahabbansa ana wasbiru inda ka bude Qur'ani kaga wasbiru ko wasbir ba ayar Madina bace ayar Makka ce lokacin ba gwamnati sai a ce kai hakuri ya Rasulullahi ku yi hakuri mu'mini inna Allah la yudi ajama ku ta hakuri shekara 13 har ta kai wata rana yana gindin Ka'aba yana kwanci alayhi salatu wassalam da azhar wani sahabi ya zo haka zamu zauna ala tastansiru lana ya Rasulullah ala tastansiru lana ya Rasulullah haka zamu zauna ita cin zalin mu a ce mu yi hakuri yana kishin gida ne sai tashi ya zauna yace har kun fara gajiya ne yake waɗanda suka zo kafin ko ba za a kawo mutum a ajiye shi a kawo zarto an san zarto ko a sa a tsakiyar kansa a ce ya bar addini ko a dirza ce a dirza a datsa shi biyu rabi ya faɗi na rabi ya faɗi nan bai bar addini ba waɗanda suka zo kafin ko aka kawo mutum a ajiye shi a sa a kawo manjagara mai haƙwaran na ƙarfi a sa sai an kama an taɓa ƙashi a ce za a jaye namansa ya yadda zai bar addini wallahi ba zai bari ba a kwaye namansa ku me aka muku wallahi Allah zai taimaki addinin wata rana sai mace mata tashi tun daga ƙasar Sana'a tun daga nan har ƙasar Sana'a ba la ta kafu illa Allah wa zai ba hadisi yana cikin sahih Bukhari yan uwa bayan shekara 13 da aka yi hijira lokacin wato wannan pre-state formation lokacin ba forming state ba babu state a musulunci ya annabi ya rayu akwai kuma post-state formation bayan forming state shine bayan hijira an zo da aka zo da takobi aka yi forming state a Madina yaƙi aka ci Madina shin ya aka yi ne da yake annabin civilization annabin wayewa ne da ya iso Madina shi ne annabi na farko a dukkan annabawan Allah da ya iso ce kowa ya zo a zauna a drafting constitution na zaman Madina ba a taɓa wani annabi kafin shi ya ce ku zo mu zauna mu rubuta ba baya fa rubutawa baya karantawa amma shi ne annabin ƙarshe shi kuma zai kawo ƙarfin muhimmanci daga yau international resolutions ko international conventions za su zama binding akan nation states duk inda suke don ya koya mana digon ba tun daga ran nan maganan wai modern states da ake magana cewa tun daga Westphalia Treaty aka fara maganan modern states mu a musulmai ba haka bane daga ran da annabi ya ce ku zo mu zauna mu rubuta daga nan aka fara modern states Westphalia haka mu karanta a makarantar boko haka mu karanta a political science amma mu a musulunci ba haka bane tun ran da annabi ya kira Yahudawan Madina ya kira arna masu hoton gumaka yana fa annabin Allah da tsarkin sa fa ya fi kowa tsarki duniya da lahira ya kira duwa buga ku zo mu yi drafting ya za mu zauna cikin wannan territory da ake kira Madina aka kuma rubuta wannan shine yarjejeniyar zamantakewa a wannan yankin da ake kira Madina musulmi muhajirai da lansaru a bangare guda yahudawa da suke gefe ahlul kitabi a bangare guda arnan da basu yadda suka karbi musulunci su abota gumaka suna da haƙƙi a bangare guda aka yi drafting yanda za a zauna most of us mun dauka cewa an yaƙi yahudawan Madina dan arna ne ba haka bane sun yi committing treason ne treasonable felony suka yi kwamitin cin amanan ƙasa suke gashi an sa hannu za a zauna a ƙasa zaman lafiya ku 'yan ƙasa ne daga yau suka ƙoƙarin abin da zai kawo cin amanan ƙasa wannan yasa annabi ya yaƙi yahudan banu kainuka ya yaƙi banu nadir a ƙarshe ya yaƙi banu ƙuraiza da ba su ci amana ba da watakila har yanzu na ta da ya zo da su ya ce to kar ma a bar su ƙara zama a ƙasar nan daga yanzu addini ya zuwa dalili saboda ba zai yi a zauna a irin wannan zama da ake yi ba alayhi salatu wasalam ya training public officers ya training bureaucratic officials ya training yan majalisu ya ba wa kowa karfin gwiwa domin kana neman parliament wanda kowa parliamentarian ne masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kowa zai daga hannu ya rasulullah sai ce bismillah yi magana kai kake da flow yana gama ya zauna wannan ma yi magana kai kake da flow haka fa aka yi a waye fa
lokaci yayi da zamu karanta wannan abin kowa ya sani cewa al'ummar wayayyar al'umma ce tun ranar farko. Yan uwa, Annabi bayan ya gama wannan matar da ya samu fa ana saida ta ana wurga ta a rijiya in an haife ta tana jaririya, shi ya ba ta karfin zuwa wai a majalisa yau za ta daga mutane. Annabi bai bar duniya ba sai da mace take tana da ta cewa. Manzon Allah bai bar duniya ba, na ga ministan mata, ministan jin kai, kwamishinar mata nake son ce kwamishinar jin kai. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da wani ya daura matarsa auren dole. Yar ta zo ya ubana ya daura mun auren dole. Annabi ce a kira shi. Kai ka daura mata auren dole budurwa. Ya ce ya so na tun da ta ce ba ta so na kwanci auren ba auren. Wallahi sai ta bude baki ta ce ya Rasulullahi yanzu kuma na yadda a aura mun wanda yake so. Daman na yi haka ne don matan su suna da yanci. Cewa ya mace an mata auren dole tana da daman ta ce bata yadda ba, wannan dalili yasa na ga amma yanzu na yadda ya aura mun wanda yake so. Kai ka al'ummar mu fa, kai ka ci a Europe akai wannan, a Madina akai. Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura bayan shekara 10 a Madina. Bayan ya koya duka waɗannan sahabbai sun iya a cikin shekara 23 ya yi producing graduates wanda su yi rike duk duniya bayan ya rasu alaihi salatu wassalam. Mutanen da ba su iya rubuta sunayen su ba, mutanen da ba su da sarauta, ba su da mulki, ba su da civilization, ba su iya rubutu, ba su iya karatu ba, amma kan ya bar duniya sai da suka yi karfin suna challenging the greatest power of the world a wancan lokacin. Super power na duniya lokacin Rome ce, amma kafin ya rasu ya riga ya raising army za su je su engage Roman Empire a yaki. A lokacin mutanen da shekaru bayan nan in an ce mutum ya je da takobi ba zai iya tsoro yake ji. Alayhi salatu wassalam ya tafi ya bar su akan wannan tsari na yakan zalunci. Abubakar ya karba shekara 3 da wata 2, Umaru ya karba. To zamanin Umaru shine dansa da yawa ga jami'an gwamnati musamman gwamnoni da shugabannin kasa musulmi. Sai na Umaru musamman harkar tsaro tun da ita ake ta magana a Kaduna da jihohin Arewa. Maganar tsaro shi wannan concept na cewa shugaban ƙasa ko gwamna shi ne chief security officer na jiharsa ko chief security officer na ƙasa, wannan mutum farko tun ranar farko musulunci ya koya mai wannan. Sai na Umaru baya bacci a matsayin na chief security officer na ƙasa, shi ya initiating concept na night patrol, shi ke fita da kansa tun da shi ne chief security officer. In yana fitan nan kuma yana ɗiban zarge-zarge da suka da tume-tume don ya gyara. Wata rana irin wannan ya fita ranka ya daɗe a harkar tsaro tun da sojoji ya tura ƙasar waje, sai ya ji wata mace tana kokawa ta windo tana waka tana cewa yanzu ga daren nan ya ja, mijina soja ne an tura su yaƙi yau. A cikin wakan ban su ba lokaci ban su mimita wakan garin fari fassara. Yanzu dare yayi gashi ban da miji an tura shi yaƙi ya daɗe, yanzu wallahi ba don tsoron Allah ba da kunya da cewa mutuncin miji na yafi komai wallahi da ba zan kwana ni kaɗai ba. Yanzu sai a ƙarshen wakati ce yanzu Umaru haka yake kwana cikin iyalansa, yana jin ta tango ba ta sani ba. Yanzu yake kwana lafiya lau cikin iyalansa, mu ya bar mu nan gwagware ba mazan mu sun tafi yaƙi. Wallahi da ya ji haka gari na wayewa sai shiga wajen yarsa Hafsa mata ne sosai, ce shi mace kan wata nawa take ba miji ta iya hakuri. Ta ce baba kai kake wannan tafiya, ce ina so ne doka ne ki ban amsa. Ta ce wallahi ta ce wata 1, 2, 3 a wata na 4 hakurin ta zai kare, shi yasa idda ma ba wuce wata 3 wata 4. To shi kenan sai ce to da gaya yayi doka duk sojojin suka tafi yaƙi ko ba su gama ba a yi rezin wani sojoji su je su take over wancan su dawo wajen matan su da yayansu, in yazo bayan wata 4 a sake tura faɗansu. Irin waɗannan misalai da yawa na tsaro radiyallahu ta'ala anhu ya ta kai ga ya ji wata yarinya ya zo wata rana ya gaji asubahi ya kusa ya dan zauna a jikin wani katanga sai ya ji jatuma tana ga yarta ke ya tashi ki surka nonon nan na akuya da muka tatsa in mun kai kasuwa mu samu kuɗi da yawa. Umaru na ji ta bayan katanga sai ta ce mama sarkin musulmi Umaru ba ya haramta, ya hana surka ruwa da nono ai algus, ya hana. Uwar sai ta ce ki tashi ki surka, Umaru baya ganin mu. Sai ta ce iza kana amirul mu'minina la yarana farabbu amirul mu'minina yarana. In sarkin musulmi bai ganin mu ubangijinsa yana ganin mu. Wallahi Umaru na bayan katanga sai fashi da kuka. Yace gwamnati na ta yi kyau har ya take wata wa'azi cewa kar a saba in ba na ganin su ubangiji na ganin su. Da gari ya waye sai ya kira ɗansa Asim yace je ka nemi mu labarin gidan nan. Da ya je ya dawo yace to naji kana shirin aure ka aure yarin nan za ta haifi wani ɗa sai ya zama shugaba a Larabawa. Asimu ya je ya aure ta sai suka haifi ya mace sai ya sa mata sunan uwarsa Laila suna kiranta Ummu Asim. Wannan Lailan ita ce Abdulaziz dan Marwana ya aura, ta haifi sarkin musulmi adali Umar dan Abdulaziz.
wanda ya tarihinsa sai da aka ga kura da akuya suna kiwo tare ba tare da kura ta ci akuya ba. Yadda ka san kamar almara, ashe daman kura tana ba abincin ta zalunci aka mata ke cin akuya, ashe akuya ba abincin kura bane, an cinye mata na ta yanzu me za ta ci akuya. Haka suka zauna zamanin sa ana yawo da zakka ana rasa mai karba, wa zai karbi zakka ko wace wallahi ni ma aljuna ya cika. Aka kawo sarki musulmi da to ni me zan yi da zakka, ku je ku raba jama'a ba zan sa ba mali ba. Wallahi sai da ta kai ana yawo da zakka ran da an rasa mai karba. Kamar ta an taɓa haka. Kuma lokacin musulunci the then world, musulunci ya mallaki over 1/5 of the then world, the then non-world. Duniyar da aka sani a ran nan wallahi musulunci ya mallaki sama da kashi 5, amma ana yawo da zakka ba mai karba. Kuma kai ka ɗauka an samu inflation, kaga irin namu economic theories na west za a ce in an samu irin ai za a samu inflation ko ba inflation. Da kuɗi ya cika aljihun mutane ba inflation, the economy was stable, kowa na ci yana sha yana koshi. To muna da irin wannan karatuttuka da yawa ɗabbaƙawa babu ba lokaci irin wannan da yawa waɗanda sarki musulmi shekara 10 yana mulki da jama'a ke roƙo Allah ka ɗiba a shekaru ka ƙara umur. Ba don kuma saboda adalcin ya isa. To wannan sarki Umar dan Abdulaziz ran da aka bashi guba ya sha rasu, Your Excellency, nan sai da ta kai ga wanda tito a wani gari ya ji kura ta yace wallahi yau duk inda sarkin musulmi yake ba duniya. Tun da kura ta ce akuya yau an kai sarkin musulmi. Da labari yanzu saka ce a wannan dare aka bashi guba ya sha. Yan uwa musulmi muna da abubuwa da yawa na alfahari ga addini don tallata wa duniya ta sani ta san cewa wallahi tsarin nan da za a ɗauka ko ba a ce na musulunci aka yi ba, ko da ɗauka ra'ayi a ce a majalisa kaza mu yi don gyara al'umma, wallahi da gyaran da zai kawo sai jama'a sun yi mamaki. Sai da ta kai ga irin waɗannan yanayi za ka ga kowa ya gyaru, ya koyi gaskiya, ya koyi amana. Jama'a in sun gamu da jama'a ba sa ba wani haɗama, dan daman tsoro ke kawo haɗama, tsoro ke kawo sata. In na sauranci wurin ya zan ina zan kai kaina in wulaƙanta. To duk wannan sai ya kau da wannan tsoron talauci. Al'umma kowa akwai wani economic level below which ba wanda zai faɗo. Kowa ya ci ya ƙoshi ya fi ƙarfin buƙatunsa. To wannan abubuwa ne da dama ran kai daɗe wanda zamanin Usmanu da ya gaje Umaru sai da ta kai ga in ya raba albashi jama'a zo sai abinci to sarkin musulmi ya ce ku zo ka bi abinci a kofar gida kyauta. In an raba abinci za su yi tufa ya ce ku zo ka bi kuna kyauta. In za su sai wa matansu matan kuma kuna da albashi, ƴaƴa na da albashi. Ran kai daɗe sai da ta kai ga Umaru ya hau abin nan mimbari ya mufin abin da ake kira executive bill. Za a yi doka daga yau zan yi dokar rage sadaki, na ga kamar kuna tsawalawa kowa ce sadakin 100 kaza yayi yawa in ji Umaru. Daga yau na mai da shi 500 saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taka farkamar sadaki kan wata mace fiye da 500 ba, bai taba biya fiye da 500, bai taba karba kan yarsa fiye da 500 ba. Wallahi kaga dai ya dogara da abin da Annabi ya yi ko sallallahu alaihi wasallama. Duk an yi shiru ga manyan sahabbai, wata mace tana can san ba ta daga hannu take wallahi ranka dade baka da wannan daman, Allah bai baka ba. As a parliamentarian, a lokacin Europe suna nan suna cikin duhun jahilci ba a san ma inda ake ba. Amma a wancan lokacin wannan matan parliamentarian tana countering bill din sarkin musulmi. Haba da ma. Yanzu ko a fara mai mataba sarkin zo mace dai sai magana ɗan ka dade. Ba ta yi ba. Amma Amirul Mu'minin yana kan mimbari dan na sani al'adar mu ne al'ada ne mai kyau ba ina sukanta bane. A fahimci 'yanci. Umarun da maza ke fargabanin sun gan shi amma mace take ba kai sabarin gari ne. Yace me yasa? Yace ya Qur'ani zai ba mu sadaki ba iyaka kai ka iyakance da 500. Qur'ani yace wa ataitu idahunna qintaran kai ka ce 500 da wani tafsiri zaki qintar 500. Qintar ba sai an cika fatar rakumi da gold qintar. Yace annabi yana da dama ka bi sadaki ko nawa yake so ko nawa, amma baya nufin daga yau ka mana doka. Wallahi Umar sai ya sauka. Yace shikenan wallahi na saki. Jama'a kowa ya karatu har mata ba sun fi Umar karatu. Shi kenan na sake wannan hukunci daga yau na fasa dokar. Dan Allah wannan ba jira muke a turai mu tafa musu cewa yayin mutane ba irin mu kauyawa da muke danne haƙƙin mata da yara ba haka ake faɗi kullum ba. Amma da musu wani tarin wani yayi sai ga mana haka. Lokaci yayi da wayewar mu zai zama a cikin addinin don fahimci wallahi muna da abubuwa da yawa za mu koya duniya na wayewa na kwato yanci.
hatta kwace yancin dabbobi ranka ya dade manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wani kan raƙumi ya zauna yace kai ba abun zama bane abun tafiya ne in ka gaji sauka ba kujera bace kwato yancin dabbobi yayin ana a ture sai mu ce mahaukata ne kungiyar kwace yancin dabbobi banda ma bature mahaukaci ne wannan annabi ya koya mana hatta kwace yancin tsirrai alqur'ani ya gaya mana wa minan nasi man yujibuka qawlu fil hayatid dunya wa yurshidu Allah lahu huwa ala al-hisab fa idza tawalla sa'a fil ardi yusrika wa yulika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad hatta mai barnaci tsirrai dokokin kare tsirrai akwai su alqur'ani tsirrai kawai kaga abu ka tsinke ba wani ba yadda ba to don Allah lokaci ya yan uwa musamman irin ku shugabanni wanda Allah ya sa muku sun annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Sheikh Salahuddin ya sai faɗa ka zo lokacin kafin ka zama gwamna inda campaign ne da ba za ka dawo don ka riga ka zama gwamna shekara mai zuwa ka dawo mun ɗauka iyakanta kenan ka mana kara ne da shekara ta za ka sake dawo ashe ni son annabi ne ba kara ka mana ba wannan shekara mun ɗauka kara ne yau ma muka jira ka sake dawowa na tabbata insha Allah baɗi ma za ka dawo kuma yadda ka dawo haka Allah zai dawo da kai tun da kai wa Allah alƙawari ne kai wa Allah Allah sai ya ma shi Allah ba a zuba a dashi akwai ba a zuba a dashi ya ma rubutu kuma ba a zubawa a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta rita ko an ce na mai duba gwamnati campaign na yi wa masoyin annabi ne ba ko sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara maka lafiya Allah ya kiyaye ka na subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.